shine mai karin cikin dare ko da rana da ɗan salati Allah ga annabina rasul abban fati ɗagun amina aure raya sunna nasa ne babu ƙarya Musa zo ka doka ganga kacin gurin aiki kar da dinga yanga da kaban shawara na kan bi oga dukan mai koyo dole ya daraja oga kai mai gidana ne zan yi ma biyayya alƙawari ya cika ango amarya aure shine burin dukkanin masoya ina ku zo mu juya yau ranar bikin kyamar yaban da kunya an gunki Musa zarge ki san babu ƙarya ka kai ma ka karya da gaskiya kai aka san ka kai ma ka sanya zaman aure sai ya guri ango amarya kai kokari gun kare hakin amarya auren so da daɗi kun ji dai masoya amarya mai kyan hali ya mai nagarta jikinta kun tsafta walla mata gazanta amarya kyakkyawa ne ba 'ya'yan ragata dangi sai ku zo maraka ta can gun mijinta sunanta ya bar habiba ya zama amarya kyawun halinki yasa yau nake ya baki kiyo ladabi da biyayya gun mijinki ashe da ki lalle baki raina baki lalle amaryar nan dai ba kamar ki akon gata shi dan kike zaki goya amarya ki bar kuka habiba ga mu ta sanya auren masoya komai ya kawo amar ya je ki karba wai martaban ango ya wuce na abba zaman ko babu fada babu juna gaba auren su da daɗi kin ji dai amarya ce yar lalace gungun manta kaji zance bakare na manya ga kyau na zance lalle Musa ango kai ka'ida ce ka gode wa Allah rabu jalla sarki daya amar sakar ki laifi a gun mijinki da tarbiya ki aka san kina ya baki yau zaki yau ban kwana da yan uwanki uwar miji ta zamto uwa gare ki ki ladabi a gare ta da kin yi dacen uwa kyakkyawa amarya ke da ke yabawa da ke da angon ki tabbas kuna haskawa zaman aure sai haƙuri ku yau tunawa sirrin kudin Allah kar ku yau bazawa da ke da angonki amarya kun zamo sinsiya umar waka a nan na kare ta ango amarya na ce ban da yin wauta komai ya faru tsakanin ku sai ku daidaita kar ku bari wasu ma dai su zo su sasanta aure suna ne a gare ku sai ku damke ta